يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إننا إيدي أزم قبا نما ياتيغا با غنغني بي تاريخي نيلا بي يصاب جاء نبي صلى الله عليه وسلم صحابي نما يالاينا ننا وغاي سيدنا عمر ولكن دو يواغا زي شتوك باينو آجو فهمتا ينيابو إلا يه latari sahaban na jibena mini dalilin tukwe ibongai yalo fi zamani didiyo zamani na eza shi dabo jiza ya alkawari bene ko bi aljanne bi mana ko ne pana tanabwa aga olada awa dana zega de pana tano kuga zunubi pata yejin aga ulaga da aljanna nama yawaga gaga ka ga deseja ji fari ganyirin na ma'aja a majin wa tsawana ngai sahabin tukun na jiya nabi sallallahu alaihi wasallam mini abu ngai sahabana ya gaga tubo ina na ngai Umar Ibn Al-Khattāb amma a ji fari irin na ja ibuna ta nabi sallallahu alaihi wasallam unga be gi unto gi gba ko unto no mana ngai ya Fatima ne ye gemina sallini min mali ma shiti babbe mi duro gaba wana mini azike mbona fa inni la ugni anki min Allah shay'an ko kuma ankizi anfusaki min an-nar samino daga yana fa inni la ugni anki min Allah shay'an adena mi kukiya obeyi e bayan Allah subhanahu wa ta'ala na a chabe ga gabe ade zando chinayi waliya yo a ku zando chi fijufon ala da fi aljanna ko kuma a tora bi aljanna ga galiyaye wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati al-khuld bila buhtan zani do galenwe ngwe wan sheyi na nga waga ganda aljanna bila buhtan na mai gannan jiga gamanana so wale e ganir na jipata unda mine la ye kuzanna jibiya e bwe zanna jiga izana na bi ga ilami to gaya mitu sunna mi yamela mitu sunna khalifa mi jiso khalifa bachi ngaya gaga tubo ino ngai Umar Ibn Al-Khattāb radiyallahu an nama sunna babu yuga Al-Khattāb bin Nufail bin Abd al-Uzza al-Qurashi al-Adawi mutso da kabila Quraish gabu bidan mafi daminiya zuriya ya Banu Adibo. Sayyidina Umar ugo musulunci goyen gutsanci bayan ijira nabi sallallahu alaihi wasallam bayan na to nabi sallallahu alaihi wasallam tuna na addinin musulunci da ya gutsanina ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu ugo addinin musulunci bayan gba suratu Taha daga yagwaya yegwata yegi zagi gwazumubo mine falala jiyan Sayyidina Umar wa fezu yona la yakhafu lawmata la'im la yakhafu fillahi lawmata la'im wan sudan ndaye ti gaskiya bo Sayyidina Umar wan sudan milace na lawmina ko zana biu bana etien nunga tati ubona Sayyidina Umar wan gikina gaskiya ta ko Allah subhanahu wa ta'ala mine falalu bobe unda mini zane ja nabi sallallahu alaihi wasallam de boye ya gana unda mini zeji anabi sallallahu alaihi wasallam unda boye ya gana ezu yo be mini falalu boye za adali ciwo made hikma sarai arima wale tun lokacin jahiliye unda mini zeji yilo daru nadwana ba emina da bazayi fiye tie igborolo e makka wana eboye gama gumbo be hikimoyi min ya falala Sayyidina Umaru ezu yona de pedalo ba Allah subhanahu wa ta'ala na kendo yi gashi jogbanin na wale zan naji kawai naje yi mina ga ayi walida na ade confirmation doro daga ba nabi ba
amma sahabi annabi naji kan doro da su soko ba don be kadaya soko enwu gangayiri naji annaji gana wa tabada hadisi ko aya na biye ko ga na biye ko athar na biye ga aga sayyidina abubakar ko sayyidina umaru gan waya laza da aljanna wa dia amma sa shaji ga kawaye na kacici na nga wale kan wa da aljanna so za adalci yo saroyi ngala wale zan doro na ga jadalci jina da fi ga lawa gbabe sayyidina umari ce cuje da gani bi sayyidina umari ezu yo na make we bichen ije saroyi na endo tube we irin we ku gan ije shegwa irin na zangi ya dan na la jilozu kan doro amina ji damuwa bi mutumi ntuko da mota ntuko mujana na acha waga da mota ntuko mbia waga to emi ntuko mbia amma emi ntuko lawo kan sokon emi ntuko izagi bologi lawo kan sokon mota bologi lawo kan sokon ngai masiba to amma an ne so ji damuwa bi ne je ije ya miniya irin falalaje sayyidina umaru adin tukun na ji faruwa zamanin yi na sarawin minubo ngai gugwe sham be iraki be misra gangani be kinye faris yi kinye faris ngai bana iran pe nan na dana sai be daji gani be sayyidina umaru a ci gaga be mine na ji faruwa na lokacin sayyidina umaru ga ka kalenda ya musulunci lacice bebe bayan hijira ya nabi daga makka lo madina ya kalenda da dai yelo yin na ga ide 1446 yin na dana daga lokacin wuce nga can a ci gaga be a lokacin sayyidina umaru nga aji foundation ya baitul mal nga cha baitul mal bi ma'ana kyau ga banki musulunci ko kuma store musulunci bana kwazike duke musulunci da fi ebo ala jiza wangi taimako zana ga be de bukatun taimako na aliyen do chimini ubo ala ya zaun ciji bata energy mini zamani sayyidina umaru ga chawo wale ngala eza mbdiaji aja fi ga aji kokari ga inga sayyidina anabi osman unjin cha baitul mala unjin anabi sallallahu alaihi wasallam wajin gacha kalenda ya musulunci a shato kalenda musulunci so ko kuma ga kendo tarawih ne yeji de so azun bogbani na dana anabi ucha fe jimbe jemai zuma go anabi fe be tiya bi on ga bon su da duje wajibi ma sayyidina umar be le ga zan gije da zuma be jijin na mu kiyo ku ya ganga sayyidina ali umar ga make be ku ga be ku tarawih ya kan be jemai a ce be jin fi masalaci bo iga anabi riga doro sayyidina umaru ga jina anabi riga yo kova yani ngala anabi ga alaikum bi sunnati ya wasu sunnami wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin bi sunna ali fahimi ne je baza ba wuci ne aziz an ce ngai sayyidina abubakar umar uthman ali so doro za ne ga jina bidiya sunnu ke biyo sunnu yo abuna anabi riga ga ni ga lagmi tu sunna ya zanneji amma zandoro we lami tuko walina wa lami tuna unga ga alaikum bi sunnati tijaniya unga ga alaikum bi sunnati shay ibrahim nyasa unga hadisi dabwa so sayyidina umar radiyallahu anhu wajajeli eya gobe guteci eya eshibe guteci bayan hijira eya eshibe gute bayan hijira nabi sallallahu alaihi wasallam daga makka lo madina that means ya go gute baya ya jele annabi sallallahu alaihi wasallam uji alifa ya go sayyidina umar ma au da miniya masalacho lokacin sallah subahi gwatan zaba gine ga abu luhlu al-majusi na abu luhlu al-majusi ngai zana ju sayyidina umar ya bi da miniya sallah na chechu be dajun gangani be sayyidina umari umu yayi bawu tatin bawen zan najo wa sallallahu wa sallim ala man la nabiyya ba'da